Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon da sauraron barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin hula da kallabi da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa na auratayya tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam muna sake zama marhaban da ke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi. Yawa masu kallo da sauraro, idan baku manta ba a halkan mu da ta gabata muna tattaunawa akan muhimmancin amana tsakanin ma'aurata, inda maudu'in ya muna faɗi sosai wanda muka yi muku alƙawalin cewa za mu ƙarasa shi a wannan halka kuma a wannan zama bi idnillahi. Kafin lokaci ya ƙare muna kan magana akan shi miji wani hanyoyi kamata a ce ko kuma me ya kamata a ce na nuna cewa ya rike amanar da take tsakaninsa da matarsa, wanda idan ba ku manta ba ita matar an yi magana a kanta da yawa, har kuma yanzu mun dawo kan shi miji, inda na yi wa malam tambaya ke cewa wani lokaci za ka samu matar ta yi haɗari ko kuma tana fama da wani rashin lafiya wanda ya tsawaita tare da ita, ko kuma tana fama da irin cutuka na aljanu, to za ga mafi yawa ko in ce za ka samu wasu daga cikin maza, ba mafi yawa ba, a daidai wannan lokaci da ya kamata a ce sun tsaya tare da matansu sai ga suna tura su a gidajen iyayensu, su suke ɗauke da ɗawainiyansu. Malam muna sa jidda marhaban da kai. Tai malam, kamar da ka ji bayani a wancan halka kafin mu je daga cikin amana, riƙon amana, za ga idan ita mace ba ta da lafiya ko tana fama da masaljin, sai ga maza sun tura matar a gidan iyayenta, su suke ta ɗauke da ɗawainiyarta. Shin wannan yana cikin rashin riƙe amana na matar? Bismillah rahman rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka faɗa ne, mafhumin amana tana da faɗi, kuma ba yana daga cikin sharaɗi na aure wanda ko su iyaye sun ambata ko ba su ambata ba, sharaɗi ne. Idan mutum ya auri mace, ya ciyar da ita abin da yake ci, ya shayar da ita abin da yake sha, ya tufatar da ita abin da yake tufata, sa'an nan kuma in ta yi rashin lafiya nauyin magani yana kanta, ba yana kan iyayen. Daga lokacin da aka ɗaura aure akan sanar da waɗanda suka yi aure ko wakilansu, a ce da su to ku sanar da su waɗannan wanda suka yi aure angwaye, waɗannan abubuwa sharuɗa ne wanda musulunci ya gindaya su. Dole akwai ciyarwa, akwai tufatarwa, akwai ilmantarwa, akwai kula da lafiyanta da kuma wato ainihin magani. So kuskure ne babba ka ci gajiyar mace a lokacin da take da lafiya, lokacin da ba ta da lafiya kuma ka tozatar da ita. Wannan babban cin amana ne, ba irin amanar da mata su suka ɗauka ba. Su mata a wurinsu wannan ba cin amana ba ne, duk walakancin da zai mata ba cin amana ba ne. Babban cin amana shine ka mata ya mata kishiya. Su mafhumin amana a wurinsu shine in dai zai rike ta bai mata kishiya wato bai ci amana ba. To kaga su kuma sai suka kallabe abin, suka juya shi, wanda wannan kishiya a yadda muke faɗa, ai Allah ne maɗaukin sarki ya ce ai a farkon halkan aka ga ka kawo aya da Allah yake cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Kaga wannan maganar Allah ce, to ba magana ne na ya ci amanar ki ko bai ci amanar ki ba. Ɗaya kenan. Na biyu, haka idan aka auro mata ƙawarta ko aka auri 'yar aikinta, ka fahimta, ko aka auri wacce da suke da alaka da ita ta kurkusa, sai ta ce an ci amanarta. Wannan ba cin amana ba ne, tunda asalin auren halal ne tsakanin shi da ita. Ba inda aka ce ƙawarki mijinki ba zai aure ta ba, ba inda aka faɗa haka. Akwai masu ba da shawara imani.
wani shawara ai ba addini ba da shawaran ko a aure kawarta ko a aure wadda dai ta kusa da ita su ce suna so a shauro to wannan daban ai su wa'annan yan kaɗan ne ba a lissafi da su. Muna magana akan mafi yawan mata su sun ɗauka cin amana shine wannan, amma in da ka je kai fasikanci da mutum zai je fasikanci da mace a waje ko zai batta da yunwa ko zai wani abu shi a wurin ta duba cin amana bane. To muna magana ne a shar'ance menene cin amana me kuma abin da ba cin amana ba. Saboda haka laifi ne babba wato mutum ya bar ma iyalinsa da yunwa. Za mu iya cewa cin amana ne ya je ya ci abinci a waje ya ci wancan ya ci wancan ya ci abubuwa masu daɗi ya ƙoshi nan kuma ya batta da bakar kuka ba nama ba kaza ya zama cewa ko kuma duk kuɗin da ya samu ya je ya halakar da su a wani wuri balma ya zo ya sake rantan nata ko ya kwasa ko ya sai ya bi kayan ɗakinta ya sayar. Shi yasa kaga hikiman da shari'a ta ce shi yayi kayan ɗakin kenan. Amma ita an yi wahala an yi ya zo ya mata wayo bayar Allah miskiniya. Mata akwai tausayi da ka zo ka an shirya mata maganganu masu daɗi sai ta miƙa wuya sai ta cutanta. To wannan duka Allah maɗaukin sarki wato zai zalunce ta zai saka mata. Bari mu dawo akan wannan rashin lafiyar malam. Ka yi bayanin cewa nauyi da yin magani da sauransu duk yana kan miji. Akwai wanda har abun yakan kai ga sakin matar saboda lura da cewa har yanzu dai ta kasa warkewa ta kasa samun lafiya. Su wannan wani jan hankali za a yi musu? To haka nan kamar yadda muridin bai da lafiya ita ma ta gudu ta bar shi. Shi ne daidai yake da idan ba ta da lafiya shi ma ya gudu ya barta. Za ka ga abin yaƙi cinyewa. Laifinta ne? Ba laifinta ba ne. Ba wani wanda yake ɗaukan cuta ya sawa kan shi. Abin da ya kamata shi ne idan ƙarfin shi ya ƙare ne wajen magani da shauransu sai ya nemi taimako. A nan babu laifi ya nemi taimako wajen iyayenta da shauransu. Ko kuma iyayen suka ga sun fi shi ƙarfi wato shi yana hannu baka hannu ƙwarya suka ciwon kuma ya ƙi cinyewa wannan babu laifi su zo su ɗauke ta su ce to bari za mu taimaka maka bari mu kai ta asibiti ko mu kai ta inda za a yi mata magani. To wannan babu laifi a kai, amma haka kawai yana da ƙarfin ya zai iya yi ya ce sam shi ba zai yi ba sai dai iyayen sai dai in ta samu lafiya ya lallaɓo ya zo ya same ta. Wani labari da ake bayan cewa wani wata ce ta yi fama da muscle jin aka yi da abun ya ci tura har shi kuwa ji ya ce ya gaji sai ya sallame ta ya sake ta. Can su ko iyaye can aka je aka yi ta fama da Allah ya sa aka ci nasara ta samu lafiya. Wai sai ya dawo sai yana so a dawo masa da matarsa. A'a matarsa ce ba matarsa ba ce sai ya shiga cikin jerin gwanan zaurawa yawwa kuma yawanci irin wane kaga Allah ya jarrabe su matan da san irin wayannan mazajen duk yanda za a yi ga ita mijinta take so wannan din take so. To ala kulli halin wato mutum ya ji tsoron Allah ya sani duk abin da yayi za a mishi ya kaddara cewa yarsa ce wannan ya aurar da ita ga wani idan wancan mijin yawa yarsa haka shi zai ji daɗi. To da haka duk abin da za a maka in kai ba za ka ji daɗi ba to kakkawa yar wani. Duk abin da za a maka ba za ka ji daɗi ba wato karkawa matarka. Saboda haka yake da matukar mahimmanci a duba abubuwa guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Addini farko kenan domin idan ba addini komai zai watsi. Hakanan kuma kyawawan ɗabi'a. Kyawawan ɗabi'a ba ta ga malami ba ta ga mai kuɗi ba ta ga mai sarauta ba ta ga mai talaka. Kowa yana iya zama mai kyakkyawan ɗabi'a a cikin waɗannan mutanen da muka ambata. Sa'annan kowa yana iya nisanta kanshi wato zai zama cewa yana mai da mummunan ɗabi'a a cikin waɗannan da muka ba. Amma idan aka samu tsoron Allah malami mai tsoron Allah mai kyakkyawan ɗabi'a, attajiri mai tsoron Allah mai kyakkyawan ɗabi'a, talaka manomi mai tsoron Allah mai kyakkyawan ɗabi'a, duk wanda aka samu a cikinsu to shine zai riƙe mace. Idan yana riƙe da ita zai dinga tuna wato ainihin karamci
da iyayenta suka mishi da wanda ita ta mishi da kuma kyakkyawan zamantakewa da suka yi zai kyautata mata. Idan ya yi fushi da ita ta ɓata mishi rai sai ya dinga tuna cewa Allah maɗaukin sarki yana cewa wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da falalar da ke tsakaninku, wannan zumuncin da kuka yi, ka tuna lokacin aurenku da walimar da aka yi da irin jin daɗin da aka sha da kyawawan maganganu da aka yi da haɗa alaƙa tsakanin danginka da danginta, duk kar ka manta da wannan, saboda yanke igiyan aure da kuma wulaƙanci yana iya tarwatsa wa'yancan ma gaba ɗaya. To kaga sai masifa ta faru kenan. Daga cikin kukan da su maza suke madan cewa yawan lokaci ita mace za ta ga kuɗi ta aure namiji, idan aka zo aka yi auren ana rayuwa Allah ya jarrabe shi da talauci da ƙarewan dukiya sai ta nemi saki ta gudu ta bar shi. Wannan shi ma yana cikin cin amana? To yawanci dama ai kaga ka'idar da muka faɗa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, in dai an keta ta to sai an ga sakamakon wato saba wannan ka'idan. Ita mace an ce fazafar bizatid-din, shi kuma namiji shi ma aka ce idan ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To sai ya zama a yanzu, a zamanin yanzu, iyaye idan su ya rufe kunnan su ya toshe, ba sa jin maganar gaskiya, ba sa kuma ganin gaskiya. Farkon abin da suke hangowa waye mai hannu da shuni. Na'am, kowa yana so nashi ya huta, amma shin dukkan masu arziki ne idan aka je wurinsu ake huta? Wani arzikin shi kamar da suke cewa arziki lukudi ne. In za ka yanka nan faɗa maka lukudin ni ban sani ba, amma na ji ana faɗa lukudi. Wataƙila kai da ke ɗan zamani ka san menene lukudi. To malam kuma da kuke na da ba ku sani ba za mu magana ne na mutane. Sai malam ina yin kafin karasa jin wannan bayani za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah sai mu dawo. Lokacin yana saurin tafiya kuma ka manta da tambayoyi da wancan karan ba. Wannan karan ba za a manta ba. Yan masu kallo da sauran karku nisa za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah sai mun dawo.